yana daga cikin tambarin jahiliya rayuwa an koma ruwa a ce maka 'yan maɗigo suna da 'yanci su yi maɗigonsu, 'yan luwaɗi suna da 'yanci su yi luwaɗinsu, zina ma kowa na da 'yanci ya je ya yi zinansa. Ja'far ya ce wannan rayuwar aka yi a jahiliya. Jama'a kuna fahimta? Shine Allah ya ce afa hukumar jahiliyyati yabgun, yanzu irin waɗannan hukunce-hukuncen jahiliya shi kuke so yanzu su dawo muku? Wani atil fawahish ya ce muna zakke ma alfasha, kowace irin alfasha. Waɗanda suke so su yi wannan nau'in alfashan su yi, wadda suke so su yi wannan su yi, wadda suke so su yi wannan su yi, kowa a ce abin da ya ga dama ya yi, to an koma jahiliya. Wa ya'kulul qawiyyu min ad-da'if, yace abin da ya faru a jahiliya mai karfi sai ya cinye wadda bayi da karfi. Ma'ana mai karfi shine jagora, ya ci zalin wadda ya fi. Jama'a mun fahimta? Yanzu irin wannan kasashen mun kace kana ganin wai yancinka daidai ne da mai kuɗi, ba ka yaudar kanka ba ne? Kace wai yancinka ɗaya ne da mai mulki, ba ka yaudar kanka ba ne? Haka ne. Yace haka muka rayu a jahiliya. Ya akulul qawiyyu min ad-da'if, mai karfi ya lankwame wadda bayi da karfi. Ma'ana mai karfi shine mai hukunci, mai mulki ko mai dukiya ko mai wata dama shine mai hukunci. Kun je da jahiliya take? Ja'far yace to irin abin da aka yi a jahiliya kenan. Shine anan Allah ya ce yanzu wannan rayuwar, yanzu wannan hukuncin kuke so, to ka je ka bi duk hukuncin da aka zo da shi idan ba na Allah ba, sai ka samu na dauke da irin waɗannan tambelan a cikin, sai ka samu na dauke da irin wannan tambelan. Na farko dai duk lokacin da aka ce al'umma ba wa Allah za ta bauta ba, za ta bauta ma wani Allah, to bukatar ta ba zai biya ba. Haka ne ko? To idan aka ce kowa ya bauta ma abin da yake so, akwai azabtuwa ko babu? Domin kowa zai fantsama neman ababansa ne, in ma ka je neman aljanna a gun wadda bayi ba da ita, in ma ka je neman arziki a gun wadda bayi ba da ita, ko ka je neman lafiya a gun wadda bayi ba da ita, ko ka je neman wani abu wadda ka je nema a gunsan bayi da shi. Shin al'umma za ta azabtu ko ba za ta azabtu ba? Wallahi saboda kauna da soyayya da Allah ke ma bayinsa, shirka na afkuwa a cikin bayi, ya tada manzanni ya ce a fara wa'azi. Kanan nasu ummatan wahidatan, mutane suna tafiya akan aƙida da imani da tauhidi tiryan kwatsam sai shirka ya fantsamo cikinsu, sai aka fara bautan waɗansu abubuwa ba Allah ba. A suratu Yunus ya ce wa ma kanan nasu illa ummatan wahidatan fahtalafu, waɗansu ya suka faɗa shirka, waɗansu suna kan tauhidi. Allah ce fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa mundirin, take Allah sai ya tada manzanni yace ayi ta bishara ayi ta gargadi a dawo da mutane kan hanya. Me yasa? Saboda in suka ci gaba da tafiya akan shirka sun shiga uku. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق سيسوكر دلتتفي ما waɗannan manzanni da annabawa liyahkuma bainan nasi fi maktalafu fihi, domin Allah ya yi hukunci tsakaninsu akan abin da suka samu saɓani a kai. Ma'ana Allah sai saukar da littafi a nuna wa mutane abin da kuke bauta ba Allah ba, gashi Allah ya saukar da littafi, a littafin ya ce kar a bauta ma kaza da kaza da kaza, a kadaita shi da bauta shi kadai. Jama'a mun fahimta? Shine ma'anar thumma arsalna rusulana tataran. Allah ya ce haka muka dinga aiko manzanni on and on. Wannan na tafiya, wannan ya zo, wannan na tafiya. Kai akwai alƙarya ɗaya ma da za a tura manzanni uku a ce ku je ku shiryar da su, ba ga ashabul ƙarya ba. Wannan alƙaryan a karon farko manzanni biyu Allah ya aika, ya ce su je su kira mutane zuwa ga tauhidi, suka ƙaryata manzannin. Allah ya ce fa azzazna bi thalithin, sai muka karfafi biyun da manzo na uku, duka Allah ya ce aje a shirye su da mutane. Jama'a muna fahimta? Saboda daga lokacin da ka kama wata hanya ba ta Allah ba, to kana bukatan gudumawan gaggawa. Saboda ka rayuwar jahiliya ta farko shine a ce ka ɗauki hanyar tarayya ma Allah, bauta ma wani tare da Allah.
ka sa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kishiya a wajen biyayya. Ka dubi rayuwar 'yan bidi'a. Shi dan bidi'a in ya shiga bidi'an sosai ko kallonsa kai da ka ga da wahala a jikinsa. Haka ne ko ba ka ba za ka shi a natsaye sumul haka ba, saboda ya tarkato karikici ya dora makansa, ya ɗebo karikici ya dora makansa. Wahala ce. Daga lokacin da mutum ya bar hanya, ya gamu da azaba, ya shiga wahala, ya shiga damuwa.